Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sannan mana sake saduwa a cikin wannan channel mai taron albarka wato Community Explorer. Ci gabanmu na database wanda muke yi. In ba ku manta ba, a bidiyon na farko na shine bidiyo na biyu. Bidiyo na farko mun yi magana mun yi create ɗin ainihin data a table ɗin database. Mun yi create ɗin table. Mun koya yadda ake create ɗin table da ainihin hanyar da ake bi ana create ɗin table. Sannan mun yi wasu abubuwa da ake ba table umarni ya fitar ma abin da kake bukata. To ba tare da ɓata lokaci ba za mu shiga cikin ainihin editor mu ci gaba da bidiyo na biyu dangane da database. Na ba da muhimmancin database mai database. Allah da ƙarshen muka gama a tutorial na database, to da ƙarshen za mu yi bidiyo da ƙarshe wanda zai magana akan yadda ake haɗa database da ainihin website ɗinka. Ya za ka haɗa su? Ya za ka haɗa database da ainihin website ɗinka, wato DB ɗinka da website ɗinka za ka dinga collecting ɗin ainihin user data. Bari mu shiga cikin editor mu. Kamar da muke kallo mun shigo ainihin editor mu. Wani ita ce editor mu da muke amfani da ita wajen muka create ɗin table. In za ku tuna mun create ɗin table inda muka create table kuma da muke kallo muka sa create table na me muka sa table na label, gashi nan mun sa label, sai muka sa id din kuma ya kasance integer, sannan kuma in primary key, integer in primary key na bani me integer ko kuma int, wato ainihin number kina ake bukata a sa, ba mu bukatar sa ainihin text. Sai muka sa full name, sai mu comma kamar da kuka kallo ga comma nan, sai ka sa comma, sannan sai ka sa ainihin me next table ɗinka, column ɗin table ɗinka. A column ɗin next column ɗin table ɗinmu sai muka sa ainihin full name, wato cikakken suna, sai ya ba mu ainihin full name ɗin in text muke bukata shi full name ɗin. Sannan sai muka yi ainihin muka sa sai muka sa ainihin gashi nan, muka sa column ɗin na gaba, sai muka sa phone number kamar da kuke kallo gashi nan phone number, muka sa shi in integer shi ma. Sannan sai next muka sa ainihin next column ɗin mu sai muka sa town. Muna isa town, muna isa city, muna isa wani abu. To table ɗin mu abin da zai nuna mana, muna da column wajen nawa, muna da column na id, muna da column na full name, sannan muna da column na phone number, muna da column na town. To wannan shine column ɗin da muke da shi wanda muke. Idan kana isa table na column na Gmail ko email, ko ka sa column na ainihin city ko makamancin haka, ko wani abu da makamancin haka. Table ɗin ya zama da yawa column ɗin. To a wancan bidiyon za ku tuna a cikin abin da muka yi bayan mun create table ɗin, sai muka insert, wato muka insert ɗin ainihin user paste abin ɗin muka rasa worker ɗin mu na farko, workers ɗin muka sa ainihin Kabir Alkasim, ga phone number, gari Caranci. Amma abin za ka indicate ne shi ne abu na farko za ka kallo shi ne in tuna maka shi ne ainihin column ɗin na farko id ne kamar ke kallo, dole ya zama setting id. Na biyu me ka kirkira, kun ga full name, ga full name. Na uku menene phone number, gashi na mun sa. Sai na hudu menene town. To kasance kowane bai yiwa ka ɗauki inda phone number yake ka sa shi inda a wajen town. Dole yadda ka sa shi a column haka zai kasance column ɗin. Gashi nan mun sa wajen mutum, muna da wajen mutum 7 in kuka diba shi in id mutum 7 kenan. To a wancan na farko mun ba shi comment. To da zaka ba ainihin table ɗinka comment ne hidima abin da kake bukata. Misali kana so akwai, ko da yake baka wancan matakin ba, abu na biyu na farko wancan wanda na ce muku bayan mun create table, sai muka ba table ɗin mu umarni, sai muka ce select, wato ya fidda mana ainihin muka ce select. To wannan abin take ni asterisk ɗin nan, wato star tana nihin all.
select all, select na all table kenan, all table from label, to kun ga mun kira sunan table ɗin mu, wato shine table label ɗin mu. Idan muka sa wani suna wanda ba shi ba, to ba zai hidda mana abin da muke bukata ba. Kamar da kuke kallo, yawan kun buɗe table ɗin mu gaba ɗaya ya buɗe mana. Kun ga ID ɗin mu gashi nan, ga ainihin ID1, ID2, ID3, a can mun sa 0, to baya reading 0. Ita ainihin wannan a database baya reading 0 a farko, shi yasa sai ya hidda mana 0 ya sa mana 1 2 3 ya jera mana su. Ga full name ya hito mana, ga phone number ya hito mana, ga kuma ainihin town ya fito mana. To wannan shine ainihin column ɗin da muka hidda. Kun ga column 1 ID, column 2 full name, a column 3 phone number, a column 4 shine ainihin town muka sa. To wannan shine ainihin abin da muke so ya fidda mana, kuma gashi ya fidda mana yadda muke buƙatar shi. Wannan barin ƙara ɗaya, bari a ƙara shi. To wannan shine ainihin comment ɗin muka bada. Idan kana son ka fidda kaga komai a cikin table ɗin, shine sai ka amfani da wannan comment ɗin na select asterisk from label, suka kira sunan wannan label ɗin shine ainihin sunan table ɗin mu, shi yasa muka sa label ɗin. In sunan table ɗinka username ko sunan table ɗinka kaza ka bashi suna, ko sunan table ɗinka friend, dole suka kira shi a friend. To wannan shine abin da muka yi a takaice. To abu na gaba, abin da zamu ba yadda zaka gano ainihin ID, ko kuma kana son ka fiddo ID ɗin mutum kaɗai kake so ID ka gani. To idan kana son ka hidda ainihin ID, akwai yadda zaka hidda ainihin ID. Misali kana iya cewa select, misali muna so mu hidda ainihin ID ɗin muke so mu gani, sai mu ce select ID. Ga select ID from label. To kun ga abin da zai fidda mana ainihin ID na label. Kun gani ID kaɗai hidda mana, mun ba shi comment ID kaɗai hidda mana. To akwai multiple, kana iya ba shi comment, misali select ID ka ƙara sa wani abu, misali wani isa, to sai ka bada comma daidai nan, select ID sai mu sa town, ID da town kenan ko zai bamu select ID sai town. To nan gurin mun ba shi umarni, mun ba shi comment ya hidda mana ID da town, wato na ainihin label ɗin mu. To labels ɗin mu ga su nan, ga ID ɗin ga town. ID1 yana Caranci, ID2 yana Bindawa, ID3 yana Raɗa, ID4 yana Koɗa, ID5 yana Caranci again, ID6 yana Funtuwa, ID7 yana Daura. To kun ga ya hidda mana sunan ID ɗin. Akwai kuma da zaka ka hidda ainihin idan mutum misali ya shiga cikin application naka ya yi register sau biyu, za ka iya ganowa da ainihin data analysis, shi ne ake cewa database, sai za ka yi analysis ka iya ganowa wanda ya maimaita abu guda biyu ko gari guda ko makamancin haka. A kowane ɓangaren ta nan za ka iya ma misali in albashi ne, kowanne yana da abin da yake ɗauka, wato ainihin albashin da yake ɗauka, ka riga ka yi tabbatar albashi a nan ciki. To akwai da za ka iya ƙara musu albashi, wato in ƙarin albashi ya zo akwai da za ka ba ta umarni ta yi ainihin updating ɗin albashin, ta ƙara kaza, ko ID kaza ta ƙara mai kaza, ID kaza ta ƙara mai kaza, ko kuma January ta ƙara abu kaza, ta ƙara naira kaza, kamar ta ƙara naira 1,500 a kowane a label, gaba ɗaya automatically za ta ƙara musu ba tare da ka shiga kai ta editing ba ɗaya bayan ɗaya ba. To in ana da hankali muna nan tafi, za ku ga yadda za ka yanzu duk wannan ka ba shi umarni. Za ka iya multiple kamar yadda ce, ya ce ID sai ce town ko, to nan kana iya sa comma, kuma a yanzu sai ka sa a misali menene, sai mu sa a duka abubuwa yawa, mu sa phone number, ID mun sa comma, sai mu sa phone number, kike ji haka muka rubuta phone number sama,
phone number to sai ka sa from label. To in table ɗinka yawa gare shi a cikin ainihin database, misali ka sauke shi a basu kwamfutar ka yana amfani da MySQL ka sauke shi. To under MySQL akwai MySQL 5, akwai 8, akwai kuma sauran abubuwa da SQLite da sauransu. To dole kake amfani ita in kana table da wani table ɗin da ka kirkira za ka save ɗin shi. To duk umarnin da ka ba to kira sunan table ɗin. To wanda in ka kira sunan table ɗin zai buɗe maka, shi ne zai baka abu da yake bukata. To misali kana son haka, kun ga mun yi multiple, wato mun yi ba da umarni da yawa, ya hidda mana kaza da kaza, ya hidda mana. To wannan ya bada error, da haka daidai nan akwai abin da muka rubuta wanda ba daidai ba. Yawa a can num muka sa, mun sa nan ba mun ga shine kuskuren, ba daidai muka kira shi ba. Num, wato num muka sa, ba phone number ba, saboda a table ɗin num ne. To da ka sa mistakenly ka sa shi ba daidai ba, zai baka ba daidai ba. Phone num, an sanin phone number kenan muka sa shi in briefly muka sa shi. Network ɗin ki da matsala. Network. Phone number. Wannan ma muna da hakken. Mistakenly tun daga inda ka buga shi ba daidai ba, to zai ta baka shi ba daidai ba. Yawa. To kun ga yanzu mun gyara. Ya hidda mana ID, ya hidda mana town, ya hidda mana ainihin phone number. Su kaɗai muka bada umarni ya fidda mana. To wannan kenan. To sai next misali muna so ya hidda mana misali muna son hidda mana ainihin, akwai da za ka yi amfani da shi hidda maka ainihin wa'anda suke nan. Misali muka lura cikin ciranci akwai masu gari ɗaya, ciranci da ciranci. To idan ba mu son ya fidda mana ciranci har su biyu, ya hidda mana ɗaya, ya ƙyale ɗaya, to kun ga zai fidda mana first person, zai hidda second person mai ainihin wannan sunan wanda ya shigo. To ya zai mai bashi umarni ya hidda mana wannan, to muna iya select, sai mai amfani da ainihin distinct. Haka tabbatar mun da aka yi distinct, sai mai distinct. To sai mu sa town, distinct town, wanda wato garinsu ɗaya, yan gari ɗaya kenan. Distinct town, sai mu sa from label, wato from label table. Abin da yasa dole sai ka kira ainihin table ɗin, tana yiwa kana da table da yawa wanda kai save ɗinsu a gurin. Wato kun gani ya hidda mana town, ya hidda mana ciranci, ya hidda mana binda, ya hidda mana raɗa, ya koɗa, mutuwa, daura. Kun ga ciranci biyu kamata ce hidda mana, sai hidda mana, ya ba da ɗaya, sai ya ba da ɗaya kaɗai, saboda me ya yi omitting ɗin ɗaya. To wannan shine amfanin yadda za ka yi ka hidda ainihin abin da za mu yi dangane da umarni da ake ba database. A darasin na gaba za mu yi magana kan abu guda biyu za mu yi. Na farko shi ne za mu yi ainihin alter table. Shi alter table abu biyu ne, yana ba da umarni na alter na ainihin goge ainihin abu a yi alter drop, shi ne ake ce mai alter table drop, wato ainihin in kana buƙatar ka goge column na wani abu ko kuma kai adding ɗin column ba tare da ka je kai editing ba, kai goge-goge, to automatically column zai hau na abin da kake buƙata. In kuma kana kai deleting ɗin column ɗin, shi ma column ɗin zai iya hawa. Kuma sannan kana son kai updating ɗin ainihin wani column ko suna na ainihin column ɗin, to za ka amfani da alter. Shi ma da ana amfani, misali kana cewa alter table label, sai ka ce rename full name to names. Kun ga muna da ainihin da muka lura a cikin muna da full name, gashi nan muna da full name. To kana iya alter ɗin shi ka canza shi zuwa ainihin names mamadin full names.
To bayan ka sa shi name kuma alhali kana iya zuwa kana son ka ƙara sa akwai first name second name, to kana iya sa kuma column ka iya editing, ka iya sa ainihin first name second name. To za ka yi amfani da alter again kuma wajen ainihin kai adin ɗin wani column wanda da babu shi, kai create ɗin wani column ɗin. Kuma ba tare da ka je ka yi editing ba kamar ka ta rubuce a'a, kawai umarni za ka ba shi zai ma editing ɗin shi gaba ɗaya, kuma da ka je ka editable ɗin shi za ka ga ya editing ɗin shi komai ya hau lahiya lau. Allah da darasin mu na gaba akan haka za mu yi tutorial ɗin, za mu tattauna insha Allah. Assalamu alaikum warahmatullahi.